Ni a canza min waya. Babana, me faru kuma? A canza ma waya. Wani iri kake so? iPhone. Abu mai sauki? Dikara Film Productions Kano ke gabatar muku da wata gagarumar fim mai suna Kani ko Maki. Saboda Allah sadika ce a kashe mutum kuma a ɗauki gawar shi a je a boye ta sadik wanda duk ya sa hannu a cikin wannan abin Allah ya tsine mishi albarka. Mom, kima yaran nan magana. Kar ya sake samun kaya, idan ba haka duk abin da na masa shi ya ja kansa. Kani ko Maki, run, come, grab and rush for your copy. Damunan bana ta yi albarka sosai, sai dai mi fatan Allah ya maimaita mana. Gaskiya ne ranka ya daɗi domin damunar bana ta yi albarka an samu hatsi da yawa. Wannan gaskiya ne ranka shi daɗi, kamata yi duk zakka bana a kawo ta wannan fada saboda ƙoƙarin da kake mana a wannan gari mai albarka aska. Produced by Mahmoud Idris Karai and directed by Haruna A. Isiyaku, Assistant Director Ali Tukur. Story by Umar Abdullahi Ahmad Karai. Story Shamsiya Bashir Katsina, Fatih Shua Arab Kaduna, Sayyida Binta Fatima, Aisha Yahaya Barista, Aminu Ilyasu Karai, Sadiq Dan Dubai. Kani ko Maki. Subscribe and watch in our YouTube channel Karage 24 TV. Kani ko Maki. Za mu dinga sake muku wannan shiri akan wani mako ranar Asabar karfe 9 na dare. Kar ku bari a baku labari.